Fitattuwa cikin zamu iya ce muku wanda aka fi sani da kawo dan zarki mawaki guda ɗaya tilo wanda yake taka shi kan shi rawar gani a faɗin Najeriya da farkon ka kasance daidai a kan cikin channel din da kake bibiyan mu dan so daga dan namu kalan wannan ta alama subscribing da kuma alama gararwa da kuma alamar like domin hakan ne zai tabbatar min da cewa kana bibiyar da wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci duba da wannan fitaccen mawaki ke taka rawar gani mai ke fitar da hakokin shi masu matuƙar daɗi masu ra zuciya ta idan ya fitar da haka za ka ji ta kaji daɗin da kuma za ka yi ba da ta amma kai masa comment na jin daɗi a kan channel to na tabbatar da cewa masu ya fitaccen mawakin za su yi min share ɗin bidiyon musamman zuwa gurarrukan su na watsa da nafil domin su tabbatar mana da cewa suna bibiyar da wannan channel din kuma suna sauraron ta a kowane lokaci tabbata wannan fitaccen mawaki yana taka rawar ganin da cancanci a yaba masa a jinjina masa a bashi dukkan wasu wadin girma da bangajiya duba da wannan fitaccen mawaki ke taka rawar gani kuma yake fitar da wakokin shi iri daban-daban fatan za ku mana share din bidiyon musamman zuwa gurbin din ku na watsa da nafil domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da wannan channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke kokari wajen ganin mun kawo muku kuma mun faranta muku rai da ire-iren wakokin wannan fitaccen mawaki wannan aka fi sani wata kanta kawo dan sarki muna kare muku godiya wajen share commenting like da kuke mana a kowane lokaci a cikin fitattuwa cikin zamu iya ce muku wanda aka fi sani da kawo dan sarki mawaki guda ɗaya tilo wanda yake taka shi kan shi rawar gani a faɗin Najeriya da farkon ka kasance daidai a cikin channel din da kake bibiyan mu dan so daga dan namu kalan wannan ta alama subscribing da kuma alama gararwa da kuma alamar like domin hakan ne zai tabbatar min da cewa kana bibiyar da wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci duba da wannan fitaccen mawaki ke taka rawar gani mai ke fitar da hakokin shi masu matuƙar daɗi masu ra zuciya ta idan ya fitar da haka za ka ji ta kaji daɗin da kuma za ka yi ba da ta amma kai masa comment na jin daɗi a kan channel to na tabbatar da cewa masu ya fitaccen mawakin za su yi min share ɗin bidiyon musamman zuwa gurarrukan su na watsa da nafil domin su tabbatar mana da cewa suna bibiyar da wannan channel din kuma suna sauraron ta a kowane lokaci tabbata wannan fitaccen mawaki yana taka rawar ganin da cancanci a yaba masa a jinjina masa a bashi dukkan wasu wadin girma da bangajiya duba da wannan fitaccen mawaki ke taka rawar gani kuma yake fitar da wakokin shi iri daban-daban fatan za ku mana share ɗin bidiyon musamman zuwa gurbin ku na watsa da nafil domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da wannan channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke kokari wajen ganin mun kawo muku kuma mun faranta muku rai da ire-iren wakokin wannan fitaccen mawaki wannan aka fi sani wata kanta kawo dan sarki muna kare muku godiya wajen share commenting like da kuke mana a kowane lokaci a cikin channel da kuma alama gararwa da kuma alamar like domin hakan ne zai tabbatar min da cewa kana bibiyar da wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci duba da wannan fitaccen mawaki ke taka rawar gani mai ke fitar da hakokin shi masu matuƙar daɗi masu ra zuciya ta idan ya fitar da haka za ka ji ta kaji daɗin da kuma za ka yi ba da ta amma kai masa comment na jin daɗi a kan channel to na tabbatar da cewa masu ya fitaccen mawakin za su yi min share ɗin bidiyon musamman zuwa gurarrukan su na watsa da nafil domin su tabbatar mana da cewa suna bibiyar da wannan channel din kuma suna sauraron ta a kowane lokaci tabbata wannan fitaccen mawaki yana taka rawar ganin da cancanci a yaba masa a jinjina masa a bashi dukkan wasu wadin girma da bangajiya duba da wannan fitaccen mawaki ke taka rawar gani kuma yake fitar da wakokin shi iri daban-daban fatan za ku mana share ɗin bidiyon musamman zuwa gurbin ku na watsa da nafil domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da wannan channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke kokari wajen ganin mun kawo muku kuma mun faranta muku rai da ire-iren wakokin wannan fitaccen